Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu. Don Allah muna roƙonku idan kai baƙo ne, don Allah muna roƙonka da ka danna muna subscribe kuma ka danna muna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ko da wani lokaci. To ba damuwa, mun gode, ku ci gaba da kasancewa da KEBBI TV domin samun waɗannan da dai sauransu. Mun gode. B. Muhammad, waɗanne irin waƙoƙi ne ka fi a rayuwarka? Yin ƙananan waƙoƙi gaskiya. Hajiya, wane taimako kika wa wannan mawaƙin a wannan lokacin kuma? Ta dalili na ma mutum nawa ya ɗauke shi waƙa. BNB, waɗanne irin mutane ne ka fi son ka yi rayuwa da su a rayuwarka? 'Ya'yan ministers, shugaban ƙasa, gwamna. Kai amma yarinyar nan baki da abin nan, da kin san ko ni waye da ba za ki tsaya a gabana ba. Kai ɗin waye ne ma wai tukunna? Me haka? BNB, a kowane rana mutum nawa kake kura a wajen aikinka? Get out! BNB, dan la waƙa nake son ka yi min, please ka yi haƙuri ka yi min, zan biya ka. Na ce ba zan yi waƙan ba. Shi ba ku da mutunci? Aiki na nake yi, kuma ni ban iya gulma ba. Wai waye wannan mutumin nan ne dan Allah? Jahili ba. BNB, cikin wannan sabuwar shekara ko za ka gaya mana kamar kuɗi naira miliyan nawa ka samu? Sama da guda miliyan 50. Ha ba dai malama dai yake nan kina ganin mu a TV a wani mu kin aza kyauta ne ake kallon, to mu yanzu ba a kallon mu a haka. Ai ban san tsadan naka ya kai haka ba. To Waka nake so. ba zan yi waƙar ba. Wallahi ban faɗi wannan magana dan fata maka rai. Ne in ya saci kuɗin Najeriya idan ya linkai mutane yake gudu, to hi kuma wane ne duk wanda ka ga shiga? Me haka? Shine da gani na za ka zo ka tare ni ka tsaya min a gaba? Yi haƙuri. Har ka. To a cikin mawaƙa wane ne ya fi kowane jarumta kuma wane ne ya fi kowa wulaƙanta da mutane? Na ji ka ce kamar Shata ne. Domin Shata da ya zamanin shi bai wulakanta kowa ba. Ha ba mala, ka san ko ni waye, da ka san ko ni waye ba za ka gaya min wannan magana. Banda mawaƙi kai waye? Kai. Ok, to kai baka gani na ne? Ai ban san har ka fito ba. Adam Zango, to kai kuma me za ka ce ma masoyanka? Su rika yi min addu'a. Ai ko kai kake da makiya a yanzu. Ya fi ka sanin haka. Da cewa wallahi ba shiriri ta nake ba. A haka kace? To na fasa. Adamu, me burinka a duniya kai kuma a rayuwarka? Domin in samu farin jini a wurin al'umma. Shine babban kalubalen mu. Dole mu ce za ka karfin mu ko? Ka ji wani shashanci. Ƙauyawa kuma me haɗa mu da ƙauye? Na kwashewa. Yau na turawa mutum 3 saƙo, me za ka ce oga? Kar ka sake yi wa wani text message. Ka tsaya a matsayinka. Ok, to ka ce dai kana nan kai har yau baka canja ra'ayi ba, to me za ka sake yanzu? Yaushe lalacewar ta wata kai haka? Bai isa ya ja da irinmu ba saboda yaushe ya fara. Babu wanda ya sai gaba yana insha Allah. Ba kowa cikin office.